riwayar al-imam al-bukhari subhanallahi al-azim subhanallahi wa bihamdihi, amma riwayar al-imam muslim fa subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi al-azim. kuma duk wanda ka dauka daidai ne, ko dai subhanallahi al-azim subhanallahi wa bihamdihi kalma biyu ne, ko kuma subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi al-azim. kenan akwai at-taqdim wa at-ta'khir. littafin majmu'u fatawa mujallal na 6 shafin 307 ibnu taymiya yace wa amma al-ajru ala qadri ta'a faqad takunu ta'atu lillahi wa li rasulih fi amalin muyassir. wato wannan hikima ce ta Allah, zaka samu aiki kadan amma ladansa ba ta misaltuwa. kama yassara Allah ala ahli al-islam al-kalimatayn wa huma afdalul a'mali. duk duniya babu aikin da ya fi waɗannan kalmomi biyu lada a wajen Allah. saboda haka yasa in mutum ya rike su babu shakka zai tsira. kuma afdalul a'mali gashi da sauki, shi yasa manzon Allah yace khafifatani alal lisani subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. ka ringa yi, ba aikin da zaka yi samar maka lada irin su, babu shi, amma kuma yana da wuya. zaka samu mai iya haka din kadan ne, sai wanda Allah ya datar da shi. subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim kamata yayi a ce ko da yaushe kana yin sa, kuma cikin hikimar Allah bai saka mishi ka'ida ba. saboda haka wannan yana cikin al-azkarun mutlaqa, a ko da yaushe kana iya wannan zikiri na Allah subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. wato wannan sauki ne da Allah ya wa musulmai kadai mabiyan manzon Allah.